Wannan ita ce sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya rera wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu a shirin tsayawa takarar zaben 2027 da yake karato mu a daidai wannan lokaci. Wasu daga cikin mutane suna bayyana cewa bayan irin wahalar da ake sha a cikin ƙasar ta Najeriya, tunda har Tinubu yana ɗan iya sassauta wasu abubuwan a cikin ƙasar ta Najeriya suna ɗan saukowa. Tunda mai neman takarar shugaban ƙasa a cikin ƙasar ta Najeriya Atiku Abubakar, wanda ya fito neman takarar shugaban ƙasa a ƙasar ta Najeriya kusan sau uku kuma bai samu damar lashe wannan zaɓe ba, amma kuma ana bayyana mai cewa ya yi haƙuri ya bari shekarar 2027 ya je su haɗe da Bola Ahmed Tinubu domin a ci gaba da ceto ƙasar ta Najeriya. Tunda daman shi babban burinsa shine kan cewa irin halin da Najeriya take ciki a zantawar da aka yi da shi, wanda yake bayyana cewa shi halin da ƙasar ta Najeriya take a ciki shi yasa ma ya zaɓu ya jagoranci ƙasar ta Najeriya domin ya ceto ta daga wannan hali da ta shiga. Duk da ya kasance cewar dai wasu daga cikin mutane suna bayyana cewa bai zama lallai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaben 2027 da yake karato mu ba, amma kuma wasu suna bayyana cewa tabbas idan har ya je ya haɗe da wanda ya fito takarar shugaban ƙasar ta Najeriya Atiku Abubakar bai samu nasara ba, to za su iya haɗa gwiwa domin su ci zaben 2027.